Shigowar Abba Kabir Yusuf garin Kaduna ya ba wa mutane mamaki. Yayin da ya taho kan hanya, duk mutane sun cunkushe kan hanyar, ba ta inda zai faka domin ya fito ya ɗaga talakawa hannu domin su ji daɗi a ransu. Duk da haka dai sai da Abba Kabir Yusuf ya fito ya ɗaga talakawa hannu saboda sun mai abin da bai taɓa tsammani ba. Yadda talakawa suka fito suke murna don Abba Kabir Yusuf ya fito daga cikin mota yana ɗaga musu hannu. Comrade Aminu Abdulsalam ya ƙara jaddada cewa duk irin abubuwan da Rabi'u Musa Kwankwaso ya mana ba za mu taɓa mantawa da shi ba, saboda ya mana riga da wando a jam'iyyar NNPP, ya ɗaga mu kuma talakawa sun so mu. Yayin da kuma mutane suka ce Abba Kabir Yusuf jajirtaccen gwamna ne, ya yi jajircewa domin kotu ta bayyana cewa shi ne ya ci gwamnan jihar Kano. Shi isa ya ƙara jajircewa a kan cewa shi fa dole sai ya taho a ƙafa domin talakawa su san shi ba girman kai ne da shi ba. Ba zai iya yiwuwa ya ce zai taho a jirgi ba saboda talakawa suna tsammanin zuwansa, saboda sun san dole za su taya shi murna saboda ya ci zaben jihar Kano. Abba Kabir Yusuf ba halattaccen gwamna ba ne a jihar Kano. Yanzu kuma kotu ta ƙara bayyana cewa Abba Kabir Yusuf shine cikakken gwamnan jihar Kano. Kafin kuma ya shigo jihar Kano yana nan mutane sai cunkushewa suke yi akan hanya na murnar cewa ya taho zai zo jihar Kano. Yayin da aka samu wasu talakawa guda biyu tun daga Abuja suka taho a ƙafa domin su zo su kawo wa Abba ziyara don taya shi murna akan ya lashe zaben jihar Kano. Kotun Koli kuwa ta ƙara bayyana cewa Abba Kabir Yusuf shine zababben gwamnan jihar Kano, yayin da Abba gida ya taho tun daga jihar Abuja da kuma ta Kaduna yake zuwa a ƙafa domin ya zo ya tarbi talakawa saboda ya san sun yi abin arziki. Duk da irin abubuwan da suke faruwa a kan hanya, hakan dai ya sa ya ce shi dai a ƙasa zai zo. Bai kamata a ce talakawa suna kan hanya suna jiransa ba ya ce zai taho a jirgi. Masu sauraro, kamar yadda kuka sani dai Abba Kabir Yusuf jajirtaccen gwamna ne, ga shi ga Comrade Aminu Abdulsalam, ga kuma mai gida Rabi'u Musa Kwankwaso. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ƙara fitowa ya yi jawabi akan talakawan jihar Kano yayin da suke nuna ƙauna akan Abba Kabir Yusuf. Ya ƙara yin godiya ga talakawa da kuma Allah da ya ba wa Abba Kabir Yusuf kujerarsa. Yayin da kuma wasu ke cewa Abba Kabir Yusuf halattaccen gwamnan jihar Kano yana yin abubuwa ne ba don komai ba saboda talakawa sun zaɓe shi. Duk da irin abubuwan arziki da Abba Kabir Yusuf ya fara yi kafin a kai shi kotu na cewa ba ɗan jam'iyya ba ne, ba kuma shi ya ci zaɓe ba. Yayin da hukumar INEC ta ƙara jaddada cewa Abba Kabir Yusuf ɗan jam'iyya ne, saboda jam'iyya shi ta kawo sunansa ta ce shi ta tsayar a matsayin gwamnan jihar Kano. Yayin da talakawan Najeriya kuma suka fito suna ihu da murna akan Abba Kabir Yusuf shine halittaccen gwamnan jihar Kano. Kamar yadda kuka sani dai masu sauraro, motar Abba Kabir Yusuf tsabar cunkushewar kan hanya sai faka ta aka yi aka canja mai wata saboda mutane sun yawa akan hanya. Saboda Abba Kabir Yusuf ya ce in dai ya taho a mota ya ga mutane ne wanda bai taɓa tsammani ba kafin ma ya ƙaraso cikin jihar Kano, wato inda yake mulka. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Don Allah don Annabi ku ci gaba da bibiyan mu a cikin channel ɗin nan. Kar ku manta da dangwala mana subscribing da alamar ƙararrawa don samun ingantattun shirye-shiryen mu zafafa da zarar mun ɗora.